așa? Da. Că cu băinchi de oacăr zaci alafia de dodo. Bătăci măi cări e gădea roacă te capă și gapându. Gădea că jarmina căi șanân că răbbi ce care că căi nu adă șan ala băinchi Muhammad gădea că rândea o roaie nu vă mâna e bun că eu ca ce gări gădea că măi dătea cu căi și că de musări chiar apoi. Lagai de jirgin kago bai daukar mutun har kayan sa kana ka sanni da aikin jami'a da kokari akwai gunsa ni yare ma audan laga da ka kai nake wakewa na gowani a gaishe ka bulge tafi sanni da takawa Muhammadu badaka na gwamna masu halin kyauta bulge ta gaishe ka yan yoda muna da dago gadaka da mai malamu ne uban kyauta a lafiya dai bulge shugaban jami'a mai haska Muhammadu gadaka na gwamna masu halin kyauta bulge ta gaishe ka yan yoda muna da dago daiwa bi ismi ka ya rahman ya maliku yarda na yau shiri sarkin da ke rabon mulki in ya so to yau sai na kon kabari Al-Mutakabbiru sarki mai yin kyauta kuma yayo kare Ubangijin sun saye da mutun da majinni nayi nazari Allah ka yaje mini yau zan wake gamji uba nagari Muhammad gadaka ka ji tauraro mai haska Muhammad gadaka na gwamna masu halin kyauta bulge ta gaishe ka yan yoda muna da dago kai wa farkon mafadi rasul ga tan kauno dan abdu zuma kake kafu madi kasa da ahalai da sahabbai Allah kuma akwai sanadi kam kafa nake Allah da wanda ya kira mu farfasadi idan burke hanyar tsira aljanna akwai tanadi Allah ka saka mu cika da imani kai amsawa Muhammadu gadaka na gwamna masu halin kyauta bulge ta gaishe ka yan yoda muna da dago daiwa Ubangida yau zan wake mazajiran mazagar na kake mai kashi daya sai bulge dan gadaka sanni jan zaki shugaban jami'ar APC sai gadaka gwanin kirki makiya tuni sun barka domin ka saka su mamaki ka ja mu bi ka jangwar zo bulge gaishe ka su dauki gadaka da shan Allah waye ya ishe ka kamar rowa Muhammadu gadaka na gwamna masu halin kyauta bulge ta gaishe ka yan yoda muna da dago daiwa gaishe ka zaki dan mutan gadaka bulge ja mu muje tafiyar mazan fama wata yaye ne rago sai biye shugaban jami'ar APC gadaka rabbi ya yarje ka gani ko koma kiya karya su ta doka baba ka je gadaka ka ji girma ga kuma tausayi gare ka ja mu muje Muhammadu gadaka bulge zaki gaba takawa Muhammadu gadaka na gwamna masu halin kyauta bulge ta gaishe ka yan yoda muna da dago daiwa shugaban jami'ar APC yoba Muhammadu gadaka na gwamna mai halin kirki bulge gaishe ka duka dauka mai hakuri a kullum za ka yi nasara a duka tsarinka da hadarin alkairi a jihar mu yau yana da sauka kowa ya zo ya diba ya yi uzurin sa rabbi ne zai saka Allah mun tuba maka roƙon mu kawai kai ya fewa Muhammadu gadaka na gwamna masu halin kyauta bulge ta gaishe ka yan yoda muna da dago daiwa kai shirinka na Allah ne mai taba
baka ba zai ga da kyau ba Allah yana bayanka dan zuciyar ka ciki ba zan ba burinka kawai kaga kowa na walwala ko ba haka ba amma waɗansu na cewa wai hakan ma su ba su gode ba to yadda kai musu kai mani ni ba zan nuna koro ba sai ce maka na gode alƙaya buɗa maka dan bai ka ka zamo baka ki mai karye gada kake sai toro sai mali ka sai ta ka kyale su o da shan horo ko taro ake in ka je ka sai ka ji ana ta ga kwaro shugaban jam'iyyar APC yobashi yake fasa taro Allah ya ja da kwana yayi maka yadda kake so a langubro ka neman jakara ba ka kyama ka jakowa Muhammadu gadaka na gwamna masu halin kyauta bulke ta gaishe ka yan yau da muna da dagodewa ashe uban marar uba kai ne har masu uban ma ka goya gadaka sanni da aiki Muhammadu ka ci uban bakiya gaskiyar ka ce ke tashi gadaka shugaban jam'iya Zakai in ko ba zakai ba babu yin ƙarya ka ja mu bi ka jangwar zo ga da kuma dugu uban tafiya idan dare muna da rabo in babu rabo za mu kushewa Muhammadu gadaka na gwamna masu halin kyauta bulke ta gaishe ka yan yau da muna da dagodewa alo ni dai ba zan bulala tacce ba na kyale mai amfani zambu wanda baya so na ba domin gudun rudani jami'in adawa a jihar Yobe su suke kaulani jami'ar APC ita ce da duka Yobe tsoka gari APC za ta cinye Yobe kar ma ku rinka raba tsammani kuma duk wannan aikin na fulken ne ku ta fawa gaishe ka kiwa mai tafiya ta kasaita sannu mali ya gaishe ka kan da garki ka ji uban kyauta ba za mu bai ka ba domin kai ma gare mu ba ka yanke ta kuma ka ce mun dauka gaja ka mu da kai za mu fita ka bani lokaci in zo ka ishe ni ga gwamna ya min kyauta in ka yi niya wannan ba komai ne ba mu je na gadaka da mai malabuni uban kyauta a lafiya dai bulge shugaban jam'iya mai haskara